Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan bidiyo da muke kawo muku kai tsaye daga harkata ta Bodinga, inda jam'iyyar APC mai adawa ta jihar Sokoto take gudanar da kamfen ɗinta na ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC jihar Sokoto. Don haka idan kuna biye da mu kuna kallon yadda wannan filin ya cika da mutane ba su suna za suna kai da kawowa domin ganin yadda wannan kamfen yake gudana. Nan idan kuka duba za ku ga tutoci nan na jam'iyyar APC, sai kuma kulunoni kare wanda ga sunan jajjaye wanda kuke ta gani, ga sunan mutane suna sakawa domin nuna goyon bayan su ga wannan jam'iyya ta APC. Ga sunan ana wannan allunoni ne na kotunoni da suke ɗauke da hotunan ɗan takarar shugaban ƙasa da kuma sanata ta Sokoto tsakiya ko kuma ɗan takarar wannan na wannan jam'iyya ta APC. Ga sunan dai shugaban jam'iyyar APC na jihar Sokoto Honorable Sasu Kacira ya gabatar da nashi jawabi, inda ya mutane jawabi, sai kuma sanata ɗan baba dambuwa shi ma ya zo ya gudanar da nashi bayani, inda mutane sai kuwa suke yi a lokacin da yake ɗago musu hannu. Ga shi nan dai a takaice kuna kallo can da wata mota can tsaye wanda take tana ta saka wani na ita wannan jam'iyya ta APC. Insha Allahu idan kuka biyo mu za ku shiga da ganin mu. Wanda suke farkon shigo a wannan bidiyo su nuna mana alamar subscribing, su nuna mana alamar kalwa domin duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo za su gani ba tare da ɓata lokaci ba. Mun gode.